Allah dai na zama uwan bariki. Da izinin Allah yana zama uwan bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri. Afwan, zan sa muku complete din bidiyon nan nata. Amma anya kuwa akwai ilimi a gurin nan? Akwai hankali a gurin nan? Akwai tunani a gurin nan? Ko da yake bar shi akwai abubuwa guda biyu. Amma ba lallai akwai na uku ba. Za a iya samun ilimi, hankali, amma babu tunani. To duk ko dan adam din da aka ce babu tunani gare shi, to dole ya ringa aikata abubuwa mabambanta waɗanda suka sha bamban da koyarwar addinin Islama. Haƙiƙa wannan yarinyar tana buƙatar addu'a, domin addu'a kadai za ta iya sa tunaninta ya dawo, domin a bar shi akwai hankali. Amma lalle abubuwan da take aikata irin waɗannan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin magana ta gaskiya, duk mutumin da kaga ina aikata wannan yana saka wani buri a cikin zuciyar. Mu sani yan uwa, akwai abubuwa da yawa wanda zaka iya rawaita cewar zaka yi wani mummunan aiki, sai in baka aikata shi ba Allah sai baka lada akai. Zaka iya rawaita zaka yi kyakkyawan aiki, in ma baka samu damar yi ba Allah subhanahu wataala zai baka lada akai. Amma yaya zaka ajiye burin da kai ka san cewar ba alkhairi bane? Misali, idan kika mutu da wannan burin naki fa, idan kika mutu da wannan burin naki, me kike tunani? Abubuwa guda biyu. Za ka ga mutum yana aikata aiki na 'yan wuta, bai wuce mutuwar shi ta zama to saura zira'i ɗaya tak, sai a juya littafinsa ya koma aiki irin na 'yan aljanna, kuma ya shiga wannan aljanna. Za ka ga mutum yana aikata aiki na 'yan aljanna, bai wuce saura zira'i ɗaya ya mutu ba, sai a juya littafinsa ya koma aikata aiki irin na 'yan wuta, kuma ya shiga wannan wutar. Allah subhanahu wataala ka kiyaye mu. Yan uwa, zan samu ku full ɗin bidiyon nan, duk da yake na san akwai malamai masu wa'azuzzuka, karatuttuka, almajirai da yawa waɗanda suke ta nasiha, amma dai wannan burin haƙiƙa ba buri bane. Sannan kuma wannan kamar kin bar wa ƴaƴanki wani tabo ne, wannan tabon ba ya warke bane. Duk lokacin da aka taɓa shi zafi za a ji, saboda a baya ya warke, amma a ciki huci yake yana ruruwa. Don haka Allah ya samu dace, Allah kuma ya ganar da ke ki gyara. Yan uwa, ga bidiyon. Allah dai yana zama uwan bariki. Da izinin Allah yana zama uwan bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri, wani burinsa cikakken ɗan kasuwa, wani burinsa shahararren malami, wani burinsa cikakken ɗan damfara ne, kuma babban buri na shahararriyar magajiya ta karuwai da 'yan daudu. Shine dan burina. Duk wanda ya ragan gindin uwarsa, ina da riri a kawai buri na in ki cika shi, wallahi ba zai yi ba. Kowa ya yi zamanin sa ya gama. Fir'auna ruwa ne ya halakar da shi, ni ma a bar ni ubangiji zai yi magani na. Yawwa, in ya kuma shirye ni, akwai uban da ya isa ya ce lalle sai na iskance, babu shi kawai. Hello, kai, suna ban matsala matan nan, ku tsaya a gama harkar nan, na bi ku tsira. Da don ubanka ni na ce ma ina so in yi hankali, shege karamin dan iska, ka kwantar da hankali ka yi min ladabi in baka kananun 'yan mata 'yan shila. Hello, kun ga da wayata, kina ina? Aka ki taho daga Gombe, kar ki taho, ki bari sai zuwa jibi komai ya clearance. Zan kai gayyata duk wasu ma'aikata.